ai ka san wani abu ko ni da na zo gidan nan daga baya na gane cewar yanda take son wannan mutumin baya son ta haka. Kaji ka kai da ka zo yanzu mu da muke amana ya tafi ya fi santa. Kai ne dai kawai kai wannan magana amma ni na gane wadda baka gane ba. Yanda take raba jiki da tada hankali a kansa shi ba yi yake ba na da Allah ka san na so na ga mace tana son wato tana son mijinta. Kai annabin ka kenan shi ita ce take rawar jikin kansa. Ita take ɗawainiya da shi. To ina tabbatar maka bari yanzu na maka shi ne idamu da ita. Ye? Kai ki kasa. Kai can a zaune ina da lambar sa bari na zuwa. Ina zuwa da Allah. To ban fa gane fa me za ka yi ba. Ran nan ina yawo ne ji an boko suna zan gurin yan uwansu. Ko a firin ful ko a firin menene sai a faɗi ƙarya. Mutum kyar yan makaranta ke. Sai a faɗi ƙarya a faɗi magana a ce kuma ƙarya ne daga baya. To bari in masa wannan nima. To yawa kalle shi ka can. Hello. Yes. What? Clara? My sweetie? Clara ta mutu? No. Clara! Clara!